mutum zai ji kwanji sai je dan yi ka gane sai yarinya ta ciki gaskiya kuwa wannan kwale damuwan shi ai garin neman ki ba sai ramewa wa ya kai ka kuma ne a baba congratulations ka daina wasa mai ai garin neman ki ba sai ramewa gaskiya kare ya samu abinci ai dole ya ci ashe ka shirya kenan ya shirya na shirya yaya ka shirya sunan ka ba ka shirya ba ka je wurin sunan ka baba ne ni ba baba bane ka zama baban yara ai kai kuma ana zama kan lafiya wannan economy economy ya ne ka kara family to kenan ai ka shirya ai shi yasa ka taba ni ban shirya ma wani family ba ita ma yarinya in ba da kikiya ba kare ya ga abinci dole ya je ai a to daga taba so daya ya kan ne ka ji ba ka taba so daya ba ciki ya zo baba congratulations ka daina za mu samu damuwa fa mene damuwan wannan aikin shetan ne gaskiya shedan kuma akai na ne an fara mutane suna yi ba sa yin ciki sai ni akai kai ni fa bazan karba cikin nan ba fa wannan aikin shetan ne ai wannan ya da su wannan ya kyau kenan gaskiya shetan ya same ni a wannan na gaya muku wannan kwanakin ban ma san abin da yake tafiye bane muna cikin zaman lafiya kalau da mai gidana kawai sai wani fada ya shiga tsakanin da shi ban ma san koya ne ba shetan ne ba wata shetan ne shaidan ne ya diba jaraba daga nan ya kai can ya je ɗebo daga can ya kawo nan aikin shi kenan ina jin ku bari ga muku nawa na samu aiki na ja aiki wai ba suna na fai gaskiya ko ga mun wai da wannan aikin shedar ne yara na sun samu makaranta man je wai ba sunan su fai ko ga mun wai da wannan aikin shaidan din ne na ga muku shetan mugu ni ne shi ba zalimi da kiki mugu du wani abin da ka shirya sai ya kama ya dawo ku shetan mugu ni ne shi mugu ne shi abu gaba da ya gagare su a sama sun turo mana shi duniya mu yi da shi gaskiya wannan rayuwar duniya mu yi yaya da shi kaga mutum baki ba ku hankali in ka gan shi muniya ka ce tusa gaskiya duk abin da ka kula sai ya dawo gaskiya yana da hankali a'a ina zuwa to wancan ya tafi kai ma zaka tafi gaskiya me kuma ya faru ne kun san mun zo da biya ba ba su ka je dole mu je da bari biya ga miki wannan ku dai ku dawo ku ya sami zama man da wuya sosai na gaji ci gaba kawai ya za mu ya za ya ce amma saboda Allah fa menene ya faru suna guduwa haka to ni ban sani ba ki bar su ji da Allah ina da damuwa na da ina damuwa gaskiya abun fa ban gane musu bane fa ko sun fara jin yunwa ne suna tafiya to mu ma sai ba mene kai gaskiya kan ban gane ba baki gane me ba baka ji abin da ina ji ba kai ina zuwa gaba ɗan ku kuna zuwa kuna ni da Allah barin ji da damuwan da yake damuna anan yanzu shikenan daga dan taba yarinyar nan ta yi ciki fara yaya gaskiya shi ta ya cuce dama akwai wanda nake dan magana da su hankali na yana kwanta wayo ne a ni ma zan tafi gura ba akwai damuwa ba komai sai ku ce shedan komai ce sai ku ce shedan mutum ya je zina ji dadi sai ce shedan mutum ya je sata ya ji dadi sai ce shedan komai sai ku ce shedan in mutum ma ya mutu sa ce shedan hasari sai ku ce shedan komai sai ku ce shedan to bari in ga muku ni ma karan kai nan ni ma wurin zuwa ni na zabawa kaina rana na zuwa gaba ɗayan ku sai mun haɗu da ku amma kai amma komai ne abin da fi zafi na masa ce shedan komai ya kai sace shedan Allah ka musu abin da ka min ka wulakanta su inda ka min Allah ka wulakanta su Allah ta ce ne muku dan doron akwai dan doron akwai uwaku ya go kai goyon Allah ya muku abin da ya min shago kawai kuma sace shedan wallahi wannan gidan gutan sai mun je da ku